Assalamu alaikum warahmatullah. Kamar yadda na faɗa daga sun baya, insha Allah yau za mu yi bayani akan HTML tags. Da farko ya kamata ku je ku yi danna subscribe idan ba ku yi ba, ku danna subscribe domin ƙara mana ƙarfin gwiwa a wannan babbar cikin shan mai suna taskar fasaha. Kada ku manta dai kuna tare da mu ne a darasin HTML a harshen Hausa. Wato HTML tags. Da farko dai HTML tags wasu kalmomi ne da suke kunshe a tsakanin angle brackets. Da fatan kowa ya san me nake nufi da angle brackets, idan baka sani ba bari na nuna mana shi yanzu. Abin da muke nufi da angle brackets shine wannan. Su ne wannan abubuwan guda biyu, wannan ko wannan. Wannan shine ba zan ce a mathematics mai kiran shi da mai less than sign, wannan kuma ake kiran shi da mai greater than sign. To su ne nan ake nufi da angle brackets. Da farko dai ya kamata mu san kashe-kashen HTML tags. Muna da HTML tags kala uku ne. Akwai open tag, close tag, da self closing tags. Open tags wani zuwa muna kiran su da start tags. Su kuma close tags wani zuwa muna kiran su da end tags. Duk wanda ka kira su normal ne, babu matsala insha Allah. Da fatan dai kuna ganewa. To kamar yadda muka zo darasin misalin mu na darasin farko test.html ba. Kaga wannan yana da close tag nashi, wannan shi ma yana da close tag nashi. Bambanci tsakanin open tag da close tag shine me? Forward slash, wato wannan slash ne da muke gani, wannan abun nan shine nan bambanci tsakanin open tag da close tag. Ko yanzu idan muka kula a nan wurin, banda wannan declaration din, kowane tag da ka gani nan wurin yana da close nashi. Wannan title ga close nashi, body ga close nashi, wannan bold b din nan ita ma ga close nata, p ga close nata. To insha Allah wannan darasi zai mana bayani ne gaba ɗaya duka tags ɗin. Tsarin yanda yake shine sunan tag sai rubutu a tsakiyar sai angle bracket again sai slash sai sunan tag sai ɗayan slash ɗayan angle bracket ɗin. Kamar yadda mana bayani a misalin da ya gabata. Normally HTML tags suna zuwa guda biyu ne, misali wancan b da na bayar na bold da wancan b mai slash shi ma na bold na rufe shi. Na farko ana kiransa da start tag ko open tag kamar yadda muka bayani. Na biyu ana kiransa da end tag ko close tag. End tag yana kama da start tag, amma bambancin shine akwai slash a end tag kafin sunan tag. Yawa misalan HTML tags da zan kawo mana a nan wurin shine akwai heading tags. Bayan heading tags za mu yi bayani akan paragraph tags, sannan sai line break tags, sai mai content horizontal lines. To insha Allah yawa nan kawai za mu tsaya. Sauran kuma idan muna cikin darussa, duka sauran darussa na gaba, duk wanda muka introduction din shi a farko za mu yi bayanin shi insha Allah kafin mu yi amfani da shi. Yanzu bara mu ga yadda ake amfani da mai heading tag. A bidiyon baya na gaya mana cewa heading tag kala guda shida ne, daga H1 to H6. To yanzu bagana ba mu misalin yadda ake amfani da su gaba daya. Bara mu zo mu cire wannan keyword din mu amfani da H1, amma mu mai da shi ne H1. H1 ya fi H2 girma, shi kuma H2 ya fi H3 girma, shi kuma H3 ya fi H4 girma, H4 kuma ya fi H5 girma, H5 kuma ya fi H6 girma. Insha Allah za mu gan shi. Sai mu zana mu mai da shi to. Shikari na mawai da shi 4, mawai da shi 4. Na mawai da shi 5, na mawai da shi 5. Na mawai da shi 6, na mawai da shi 6. Sai mu danna control S, ma'ana mu save na shi. To yanzu za mu ga bambancin girman su. Idan muka je screen namu muka sake duba test.html kuma mai refreshing na shi is normal. To insha Allah ha gani yanzu ga bayanin da na mana nan. H1 ya fi H2 girma, H2 shi kuma ya fi wannan H3 girma, H3 ya fi H4, H4 ya fi H5, H6.
da fatan dai ana ganewa. Bayan mun yi bayani kan hidden tax, za mu shiga paragraph tax, wanda dama shi already na riga na bayanin shi tun a can baya. Shi zan ce yana bayani ne akan sakin layi kawai. Paragraph kamar yadda muka sani, kowa na san yasan abin da ake nufi da paragraph a Turanci. Nan ba za mu rubuta P mai open, sai nan mu zo masa P mai close. Sai mu danna control this, mu ga yadda yake affecting na abubuwa shi ma. To ga shi nan dai yanda yana mana. Sai nan ma mu zo mu danna P. Mai close. Duka wannan ba za mu gane affecting ɗin da yake ba, saboda dukansu mun fara su ne a sabon layi a heading ne. Ba za mu shiga misali rubutu mai ɗan yawa haka. Ba za mu zo mu yi amfani da bold. Inda muna so mu ga inda shi ma yake affecting na HTML code ne. Sai mu danna P. Fatan kuna lafiya. To wannan zai kai mana sabon rubutu mai zuwa new line. Da fata an gane me nake nufi da bara dai mu ga yadda yake aiki. Gashi nan da bai amfani da wannan P din ba, ba zai samu nasu a layi ɗaya ba. Ba ka mu cike mu gani. Ba zai samu nasu a layi moment, ba zai samu nasu a layi ɗaya. Amma shi wancan hidden da ma hidden kowane kamar da sun hidden yana farawa da new line, shi yasa bai bai affecting nan shi ba. Yau ga shi nan kasan ya samu nasu abu a layi. Idan muka sa fizik kamar shi na plan kamar da muka san paragraph dai a Turanci. Sannan bayan paragraph tag za mu yi amfani da mai line break tag. Shi kuma line break tag shi ba kamar paragraph tag ne, amma shi za mu ga yana yafi amfani. An fi amfani da shi ne a ɓangaren PHP, wanda mun zo duk za mu ga yadda ake amfani da shi a PHP. Shi ma yana kai abu ne, yana kai abu ne zuwa next line br. Amma shi wannan kamar yadda muka sani shi safe closing tag ne, you don't need to even close it. Kamar yadda muka yi bayanin wannan su da haka akwai suna da open tag da close tag. To shi wannan safe closing ne, baya buƙatar wani closing tag, kuma za ka yi sashi a haka. Sai wannan safe. Na mu gani gashi ne ya kai mana abin mu zuwa next line. Sai ɓangare sai kuma tag na gaba da za mu yi amfani da shi shine center tag. Shi kuma center tag kamar yadda ya kamata mu sani yana amfani da abubuwa guda biyu ne. Yana kai abubuwa, yana kai abu tsakiyar shafin, zance yana kawo rubutu tsakiyar shafi ne. Shi kuma ana amfani da center ba ga dai mai shi a aikace, shi ma yanda kowa zai fi gani ya fahimta. Za ka sa center ka zo ka kulle shi a nan. Already ya kulle mun saboda da sublime tech nake amfani. Shi na kawo mana shi tsakiya. Ɗaya hanya amfani da ɗaya hanyar da ake amfani da shi wajen centering abubuwa shine div align. Div align wannan ne zaka zaba div align, sai ka zaba inda kake so ka sashi is equal to sai ne sai sa center na mana sa. Yawa ya kamata kuma na mana bayanin quotation. A quotation zaka ai sai zaka amfani da quotation kala kala, ko ke amfani da mai bibbi, ko ke amfani da mai dadde. Anan dai na amfani da mai guda daya ne, zaka amfani da mai guda bibbi ma normal ne ba matsala. Mun yi amfani da div tag wajen centering abu, ba za mu gani
yawa gashi na center din shi yake. To nan da a ce misali na sanin DIV align sai na sa right, zai kai mana abun bangaren dama, zai kai mana rubutun bangaren dama a cikin shafin yanar gizo. Gashi na kawo mana shi bangaren dama. Da a ce a nan gurin kuma na sa left, zai kai mana shi bangaren hagu. Gashi na kawo mana shi bangaren hagu. In center ne kuma yake, za mu zai samu da shi a tsakiya kamar yadda na mai bayani. To ina ka iya wannan za mu tsaya a darasin gaba, ko kuma cikin darasin mu da zamu duk wani tag da muka yi amfani da shi a farko zan mana bayanin shi insha Allah. Kuma zan mana a cikin darasin Allah zan mana topic, zan mana darasi wanda zai mana bayani HTML tags in detail gaba ɗayan su insha Allah. Duka wani su order menene duk dai zamu bayanin insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.